Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Sa'idu wanda nake amfani a social media da sunan ni na Abubakar Bashir mai shadda, sannan kuma nake tuntubar mata idan suna da ra'ayin za su shiga harkar fim din, sai na musu cewa ni ne mai shadda, sai mu fara chatting da su har zuwa su biyo ni private. To daga nan sai in ɗauki lambata sai in ba su mun magana a WhatsApp. Daga nan sai in ɗauki ɗaya lambar nawa sai in ba su a matsayin wannan shine yaro na, ki haɗu da shi sai ku yi magana. To daga nan idan muka fara magana sai in ce to akwai option guda biyu. Na farko, ko ki biya kuɗin form ko kuma za ki bani kanki na rana ɗaya. To idan ta zaɓi cewar zan yi amfani da ita, to nakan ɗan zuke nuna lalle kuɗin nake so. To yanzu dai ina mai karyata kaina akan cewar ba Abubakar Bashir mai shadda ne yake na abban, ni Abdullahi Sa'id ni nake aikata wannan abu. Amma dan Allah annabi ina neman yafiya da afuwar hukumar 'yan sanda tare da shi Abubakar Bashir mai shaddan, tare kuma da duk wata wacce na yi yunkurin yi mata wannan abun ko kuma na yi mata. Ina mai neman afuwan da a yafe mu. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba. Ina mai ba da haƙuri a yafe mu.